Wannan gajeren bidiyon zai nuna maka yadda za ka yi amfani da platform ɗin CMAS Academy wajen sayan course. Abu na farko shine za mu fara shiga website ɗin kai tsaye. Za mu shiga website ɗin ta hanyar searching a Google. Kamar yadda ka sani lokacin da kake son shiga, za ka yi searching ɗin website ɗin CMAS Academy, wanda zai bayyana maka kamar haka. Bayan ka danna shi kai tsaye, kamar yadda za ka kalla. Idan already ka riga da ka yi login ɗin account ɗinka ne, zai nuna maka sunan account ɗinka daga nan. Sannan ko kuma idan ka danna account, ɓangaren account ɗin nan zai nuna maka already ka yi login. In ba ka yi login ba, to sai ka yi ƙoƙari ka yi login kafin nan ka sayi wani account. Wannan shine ɓangaren courses, wato inda courses ɗin suke zaune. A nan za ka zo ka duba duk wani courses ɗin da kake so. Duk wani course ɗin da kake so ka saya yana nan. Duk wani available course da aka sake yana nan. So waɗannan su ne courses ɗin ga su nan da farashin su. So iya a yanzu waɗannan ne suke nan. Ga wannan course ɗin Artificial Intelligence. Idan kana buƙatar shi kai tsaye za ka zo za ka danna preview course ɗin nan. Bayan ya buɗe maka kamar yadda kake kallo, wannan shine sunansa. Sannan kuma nan ƙasa ga instructors ɗinsa. Sannan kuma ga student, yana da student 10 ɗalibai. Ga last updated. Sannan ga highlight ɗin abubuwan da za ka koya daga ciki. Idan kana so za ka iya sharing ɗin wannan course ɗin. A nan wajen ga farashi. Sannan in ka danna nan ne zai saya maka course ɗin. Sannan wannan su ne abubuwan da suke cikin courses ɗin. Kamar yadda za ka kalla, waɗannan su ne darussan da za ka koya daga cikin wannan course ɗin. So abu na gaba da za ka yi kawai shine sai ka danna wannan add to cart ɗin nan. Zai nuna maka adding to cart. So abu na gaba kuma shine go to cart, wato ka shiga kenan. So bayan ka danna shi, za ka ba shi lokaci kai tsaye zai kai ka gajerin duk wani course ɗin da ka ɗauka. So a nan mun ɗauki iya course ɗaya ne. In kana bukata za ka iya zuwa ka zo ka ƙara. To amma nan mun ɗauki iya wannan ne. A nan zai nuna mana ga bayanin course ɗin da sauransu. Ga farashin shi da sauransu. A nan ƙasa kuma kamar da za ka kalla, za ka danna proceed to payment, wato a ji mataki na gaba. Idan ka danna shi kai tsaye za ka ba shi lokaci ya processing. So a mataki na gaba zai nuna maka nan ka sanya bayananka, wato sunanka na farko. So za ka yi amfani da sunanka. Amma nan saboda gwaji ne za mu yi amfani ne da wani suna kawai. Amma yana da kyau ka yi amfani da asalin sunanka. A nan kuma sai ka sa state ɗin da kake. A nan kuma sai ka saka lambar wayarka. Ka tabbatar ka saka lambar wayarka saboda idan aka samu wani matsala ya kasance ta wannan lambar ne za a iya tuntuɓar ka. So amma duka saboda wannan for illustration purpose ne, saboda nuna muke za mu yi amfani da abubuwa. So a nan za ka zo ka danna, in kana bukata sai ka danna I agree. Za ka iya danna save to account ɗin nan, wato nan gaban ka zo saya ba sai ka ɓata lokaci ka sake cikawa ba. So wannan tunda ba daidai ba, za mu danna place order. Bayan ka danna place order sai ka ɗan ba shi lokaci ya yi processing. Kai tsaye zai kai mu shafin Paystack inda za mu biyan kuɗin, wato za mu biya wannan farashin. So wannan shine hanyoyin da za ka biya ɗin. Ga shi nan pay with card, idan transfer ne, idan kuma da banki ne, idan da USSD ne. So za mu yi amfani da transfer ne nan. Zai ba mu account number. So kai tsaye za mu copy account number ɗin, sai mu shiga cikin account namu. Ga wannan sunan bankin. Ka ɗauki sunan bankin sannan ka tabbatar da cewa adadin kuɗin da za ka tura ɗin daidai ne. So za mu shiga cikin account ɗinmu. Za mu je mu tura. So ga account number ɗin ma ya bayyana automatic da sunan bankin. Sai mu danna continue. A nan za mu sa adadin kuɗin da za mu tura. Ka tabbatar ka sa adadin kuɗin daidai. Daidai kamar yadda yake a can. Ko da kobo ne aka ƙara, ka tabbatar kai ma ka ƙara. So a nan za mu zo za mu danna pay, sa'annan kuma mu saka PIN namu. Bayan mun saka, za mu jira shi. Ga shi nan ya tafi. So kai tsaye za mu koma wannan shafin.
mu je mu jira. Kamar yadda kuka kalla ya verifying da kanshi automatic. Za mu jira mu kalli ya zai yi. Kamar yadda za ka kalla gashi nan order confirmed, wannan shine receipt ɗin. Gashi nan your order has been confirmed, sannan ga bayananmu nan da muka yi amfani da shi muka yi order. So wannan yana nuna cewa kenan mun riga da mun mallaki wannan course ɗin na artificial intelligence. Idan kana so sai ka zo account, ka danna kan account ɗinka saboda ka je ka duba course ɗin. Daga wannan gefen menu ɗin sai ka shiga, sai ka danna your courses. So kamar yadda za ku kalla ga nan courses ɗinmu ya bayyana a nan, wannan shine course ɗin da muka saya. In kana buƙatar fara karatu kawai za ka danna nan inda aka rubuta start course. Gashi nan ya nuna mana completion namu 0% ne, wato ba mu fara ma karatu kai ba. Gashi nan ya kawo mu shafin barka da zuwa darasin artificial intelligence da sauransu. So za ka yi closing ɗin, za ka yi closing. Daga nan gefe AI na nufin artificial intelligence, wato kamar yadda za ka kalla course ɗin ya buɗe maka. Daga nan sama ta gefe kuma idan ka danna za ka kalli jerin gaba ɗaya darussan da suke ciki da shafuka da ɓangare daban-daban. Akwai ɓangarori daban-daban, duk inda kake so za ka je ka ci gaba da karatu. So wannan shine a gurguje yadda za ka sayi course a makarantar Simas Academy. Idan duk lokacin da ka shiga ɓangaren course, shi wannan course ɗin ba zai nuna maka farashi ba saboda ka riga da ka saye shi.